Bayan haka ‘yan uwa, hoda ba mu tana magana akan wata siffa wadda yake in mutum yana so ya zama mutumin ƙwarai to yana buƙatar ya hada da wannan siffa. Idan yana so ya zama mumini yadda Qur'ani ya siffanta mumini to yana buƙatar ya ƙara da wannan siffa ɗin. Domin Qur'ani kullum yakan jero siffofin muminai ya ce mumine su ne da suke kaza suke kaza suke kaza. Haka kuma in yana magana kan ‘yan wuta yakan ce ‘yan wuta su ne masu siffa kaza masu siffa kaza. To wajibi ne musulmi ya dinga karanta wannan siffofin na muminai ya tabbatar da cewa kowace siffa yana da rabo a cikinta. Domin kamar ana cewa man ashkala alaihi nafsuhu falyu'riduha ala alquran. Duk wanda ya kasa gane waye shi ya gane wai waye ni ne ni wane ne ban gane waye ni ba to mutum ya tallata kanshi ga Qur'ani. Qur'ani zai gaya ma waye kai domin Qur'ani ya gayi siffofin mutanen ƙwarai kuma ya gayi siffofin mutanen banza. ‘Yan aljanna duk inda Allah ya ambace ‘yan aljanna ko kafin ya ambace su ko bayan ya ambace su sai ya ambato siffofinsu. Aka ‘yan wuta naka ce ga ‘yan wuta nan an musu kaza an musu kaza to ko kafin a ambaci azabar da za a musu ko bayan an ambaci azabar sai an ce ga laifin da suka yi kawo su mutum. So kaga abu ne a fili babu koye koye sai dai ga wanda yake so ya yaudar kansa. ‘Yan uwa wannan siffa tana cikin manya manyan siffofi na muminai wanda ake samun daraja maɗaukakiya da ita kuma tana cikin siffofin da in mutum yana da wannan siffar to yakan samu biyan buƙata na duk abin da yake nema. Da ka ji kana neman wani abu in dai kana da wannan siffar to insha Allah za ka samu. Tana cikin siffofin da take ɗaga darajar bawa. Wannan siffa ita ce taimakon musulmi, kyautatawa ga ‘yan uwa musulmi, ciyar da abinci ga wanda suke fama da rashin abinci ɗin ko wadataccen abinci, taimaka musu, biya musu buƙatarsu, yaye damuwa ga masu damuwa. Wannan yana cikin siffofi na kusa-kusa na musulmai na mumini na ƙwarai. Idan muka kalli Ƙur'ani inda za mu jero ayoyin da Allah ya ambaci muminai to za ka ga duk inda aka yi maganar muminai to akan haɗa cewa daga cikin ayyukansu da siffofinsu suna cire dukiyarsu su kashe fi sabilillah ko don taimakon ‘yan uwansu musulmai. Ka duba aya ta farko a Qur'ani da ita ce ta fara maganar muminai bayan ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan littafin na Qur'ani babu shakka a kansa kuma shari'a ne ga masu takawa. Kaga wannan ita ce aya ta farko ko su waye masu takawa? Sai Allah ya ce alladhina yu'minuna bil ghaib, sifar ta farko kenan, suna yin imani da ghaibu. Wa yuqimuna salata, sifa ta biyu, suna sallah. ومما رزقناهم ينفقون صفته كما cikin abin da muka azurta su to suna ciyarwa. To Qur'ani kuma ba wasa a ciki tunda aka ce muttaqin su ne masu wannan sifofin to kada ka tsammani baka da wannan sifofin kuma zaka shiga cikin layi, wallahi ba zai yi ba. Kamar da yake yawan faɗa cewa kamar ma'aikata ce tana son ma'aikata za ta yi albashi 300,000 duk wata, mai son aiki ya zo ya nema, amma ga irin siffofin da ake buƙata. Kaga in ka san baka da wannan siffa zaka je kai layin banza ka shiga layin tun safe har dare, alhali kuma da an zo ce to muna neman mai kaza ne kuma kai baka da shi, muna neman mai digiri a ɓangare kaza a first class ko second class offer, da ka san baka da shi ko an ce zo mu je zaka ce a mu je dai ku dawo Allah ya bada sa'a mu da wannan ba namu bane sai an zo namu ko. To haka Qur'ani shi ma yake faɗan abubuwan da yake nema gare ka. Ya ce in kana so ka zama muttaqin to ga abin da ake so ka yi, ka yi imani da ghaibu, sannan ka riƙe sallah, sannan kuma ka dinga ciyarwa cikin abin da Allah ya baka. So in baka yi ukun nan ba to kakka zo.